sa farkon wakar nan da zan fidda. Yarje harshe na yi taushi sosai kamar tsada, dan darajar habibi masoyi na angon sauda. Sannan har salati kayo wa rasulu hamida, manzo ada
hidima ko wata shaida. Hidimar samiyo har salati karmiyo ganda. Babu ruwa kiyama sai kausar din Muhammada. Ba inuwa kiyama sai inuwar sa Muhammada. Nazari ya rage ga mai saurarar kasida. Yardar Allah ranar ba ta ga kowa sai hamida. Alaikum takasir kyalkyal banza musale da. Alaikum takasir kyalkyal banza musale da. Hatta zirtumul makabir yan uwa mi saranda. San manzo ne ainihin abinda ake cewa ibada. Taron maulidi na nuna godiya ga wahida. Kyan ɗabi'ar ma'aikinmu za mu jiyo ga mauluda. Kyan sura kyan dare sun farin ciki na wahida. Bauta ba kasala da gaske yake bin wahida. Shi yasa Allah yake rarrashinsa ba ganda. Wasu sun so ma'aiki aljannar gunsu an bada. Ba azumi suka yi ba ko tsantsar ibada. Duk ibadar ka in ba san annabi za ka sha sanda. An wake shi a gaban shi kyauta Allah ya bada. Sai na samu waƙan zamanin nisa su man shaida. Har sanu bin sabit madalla da ɗan fada. Ka abubuwan barin ka kan sa'u na cikin fada. Abdullahi bin Rawaha